neman aure na shirya don ko gobe a ɗaura. Na yanke shawarar zan je gida na furta, in ce da su ni ma yau na tsayar da mata. Na zo gida na isko abba har da umma, ina ta hamma yanayi na kamar da yunwa. Na ce da umma na ni dai yunwa nake ji, ina abinci na ni dai ina bukata. Mata ce min yaro na zauna ka huta, ga abincin ka nan ka ci kai kafin ya huce. Ina cin abincin ne na fara bayani, na ce da ummi na yau dai akwai bayani. Ummi ta ce min yaro na wani bayani, na ce da ummi na yau dai jira ya kare. Da makuna ce min wayo shi zan yi aure, to na samu matar aure fada wa abba. Ummi ta ce min lokaci yayi za ta huta. Ummi ki huta, ni ma buri na ki huta. Ummi ta ce min labari ta fada wa abba. Abba ya dawo ummi ta masa bayani. Abba ya ce min yaro har ina ka kai mu. Na ce da abba nan ne ba da nisa ba. Abba ya ce min gobe za a je a gansu. Na kira bibi a waya nan mata bayani, na ce da ita gobe za mu je gidansu. Da ni da abba da su yaya domin azanta, ke maki sanar da iyayenki da su shirya. Hamid Taku on the mix.